irin wannan abun haka yalle yau sharri kai. Sharri ne wallahi. Gaskiya ne. Cikin wannan kuɗaɗe haka? Sosai ma. Gaskiya kamata kai mun wani abu wallahi. Ban gane ne. To ya zai gashi ina gani cikin kai me yasa da ka kwaso kebur ɗinka? Kai ka kebur ɗin da na jirgi ake zane ko da na babur ne? Aboki na tunda nace ka bani ai ga abuwa a hannun maka wani abu so kake maka wani abu. Kai wallahi ban san haka za ya baka sani ba ina tsaye ina kallon man Allah ka rufa mun asiri ko ka tara mun jama'a dan Allah ai wa anda arrest wannan police case ne ai kaga yanzu in aka je da kai tsautsayi ne ni dan sanda ne zan tafi da kai dan girman Allah kaga in ya mutu shikenan zaka biya diya kuma zaka tafi gidan ya kuma dauri in ga kudin me in ga kudin dan Allah ka rufa mun asiri to zan rufa maka asiri ina kaga ni ma yanzu na yi nawa kai kuma in kaga dama ka tashi in baka tashi ba can ta matse maka ni ne na yi nan